بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. إنا رنقوا دلانا إنا رنقوا دهسكنتا. والقمر إذا تلاها. رنقوا دوتا لوكو سنديبيتا يا يهودوا. والنهر إذا زلاها. رنقوا دوني لوكو سندياي إذا ما يأكوكو دهسكن الناس. والليل إذا يغشاها. رنقوا دوني لوكو سنديبيتا رانا ندهن الناس. والسماء وما بناها. سما بوندي بناتا شيني أبنجي. والأرض وما طحاها. بوندي شمتيتا معنا ذات أبنجي كينا. ونفس وما سواها. بوندي بيتاتا معنا ذات شيني أبنجي كينا. فألهمها فجورها وتقواها. بوندي متى أبنجي كينا فاجر تنتا da abin da yake na tsoron Allah ta. Adaflaha man zakkaha. Kan mi Allah ya wadannan rantsaran cikin tsuwa bayan rantsuwa bayan yana asadul qa'ilina. Duka abin da ya fada ba mu da bukata shi Allah ya yi rantsuwa sannan mu gaskata shi. Amma sai da Allah ya jiro wannan rantsuwa bayan rantsuwa bayan rantsuwa sai a ƙarshe yake cewa adaflaha man zakkaha. Lalle wanda ya tsarkake ta ya rubuta. Ita wato nafsu kenan zuciyar mutum. Wanda ya tsarkake ta ya wanke ta to wannan shine marabuci yaya ake wanke zuciya shine abin da wannan bayan Allah suke kiran mutane zuwa gare shi yawaita wato ambatan Allah da yawaita ayyuka na alkhairi wanda shine abin da yake nafsin nan ba ta so idan aka tsasa ta da yi mata abin da ya zama shine yake wanke tutukan da suke damunta da su to wanda yake wannan shine ya zama ya wanke wannan zuciya ta sa to kuma shine wanda ya samu rabuta wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fadar cewa yasda'u al-qalbu innal qalba la yasda'u kuma yasda'u al-hadid wallahi zuciya tsatsa take irin yadda bakin karfi ma yake tsara sai cewa inna bina'a hadu bi billahi amma wanke ta ba a yi da komai sai da ambaton Allah subhanahu wataala to wannan wato wanke zuciya shine abin da Allah yake cewa wanda ya samu yawan nan ya rubuta to abin da bayan Allah ne suke kiran mutane kenan zuwa gare shi a wanke zuciya a tsarkake ta idan a samu shiga cikin rahmar Allah kuma a samu irin wannan alkhairi da Allah yake faɗa cewa rabauta za ta tabbata ga wanda ya samu wa qad hada man dassaha kuma waɗannan rantsaran sama dai suna sake dawowa kan cewa duk wanda ya tursa su zuciyarta cikin tsoron a cikin abin da yake na saba wa Allah ya batta mai wanke waɗannan cutuka daga baranta ba wannan ya tabi wanda ya batta waɗannan cutuka a ciki su ne abinda manzon Allah alaihi salatu wassalam yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi miqdaru dharratin min kibr wanda ya zama a cikin akwai misalin bayan zada na girman kai a cikin zuciyarsa inda akwai wannan ba zai shiga aljanna ba sai ya wanke wannan abu sai ya raba shi da cikin zuciyarsa to saboda haka ubangiji yake cewa wanda ya tursa sai ya zama bai wanke wannan abin da yake na wanke can ba to wannan shine wanda ya zama ya wulakantar da zuciyarsa كذبت ثمود بطغواها من ليس ثمود سنكريتا سبود ششيجيوسو إذ انبعث أشقاها أدوك سنبع مجيزيا توسو يذابون يميكي شيرون أكي سمس قدارو أن سالف فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها أدوك سنبعث زي سارة وننتابوا سيما ذاق الله أن مسالم يشمس وننتابوا تتعلا وبرتا يسد لوك تيشانسا فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها اما sai su kareta shi sai suka soke wannan tawwa sai kuma ubangiji ya musu gurguza irin gurguzan nan ta azaba ko kuma daireta wannan gurguza akan su fala ya khafu uqdaha ji ba koran bibiya idan ya hukunci ba koran duk wanda ya zo shi ya akai wannan hukunci